alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Salawa ne shirin nan mai albarka daga darasin mu ne zan nuna muku wani abu mai muhimmanci a cikin YouTube wanda in dai kana yin YouTube wannan abin zai maka amfani. Mu shiga da nuna muku wannan abu mai muhimmanci a cikin YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan abin mai muhimmanci wanda in dai kana yin YouTube ya kamata a ce ka san wannan abin. To menene wannan abin? Yanzu bari mu shiga cikin YouTube din mu kamar yadda kuke gani wannan YouTube application wanda kuke yi wajen kallon video. So yanzu menene wannan abin sannan kuma menene ya mai da shi abu mai muhimmanci? Yanzu misali kun ga wannan tashar New York Times, idan kuka danna anan gurin za ku ga me za ku ga ban yi subscribing tashar ba. Idan kuka zo kuka duba yanzu ga wasu tashoshi daban-daban, yanzu kamar wannan ban yi subscribing ɗinta ba. Ga wani price kasuwar gidajen Kano TV, wannan ma ban yi subscribing ɗinta ba. To amma me wani lokacin zaka ga ka kalli bidiyo akan wannan tashar, yanzu misali kamar sai yanzu sai in danna akan nan gurin, gashi nan na danna na kalli bidiyo. Yanzu misali na kalli wannan bidiyon wannan tashar, idan ko kula gashi tashar kun ga dai ban yi subscribing ɗinta ba. Zai iya yiwa bidiyo ne yaje trending na kalle shi, yanzu na kalli wannan bidiyon amma wannan tashar amma kun ga ban yi subscribing ɗinta ba, balle in neme ta. Sai ya kasance na kulle nan gurin na fita, ko kuma na zo na ƙara kallon wani bidiyo a wannan gurin a wasu tashoshin. Yanzu kamar misali Mr. Fellow din nan, misali na kalli tasharsa kuma ban yi subscribing ɗinsa ba, sai na zo na kulle misali YouTube ɗina haka, misali na kulle YouTube haka. Bayan na kulle kuma ban yi subscribing tashan nan ba, amma me na kalli bidiyo daga tashan nan kuma ina so ne in dawo in kalli bidiyon nan, amma na rasa sunan wannan tashar da na kalli bidiyon. Misali na kalli bidiyon akan wannan tashar, amma me kwata-kwata na zo ina so in ci gaba da kallon wannan bidiyo na wannan tashar, na neme shi na rasa saboda me ban san sunan tashar ba ko na manta sunan tashar, kuma ina so na koma na je na kalli wannan abin da na fara kalla ko kuma na taba kallon abu daga wannan tashar. Ya za a yi na koma na ga duk wani abu da na kalla in dai na taba kallon tasha ko kuma ina neman tashar da na kalla amma na manta sunanta? Ya za a yi na gano ta? Saboda me idan ka kalli bidiyo ka gani ka san wani irin kalar bidiyo ka kalla, ko da baka subscribing din channel din mutum ba amma ka san me wannan tashar ce. To idan kana so ka ga kayan da ka taba kalla a tashar mutum bayan ka manta sunanta, kawai abin da zaka zo nan gurin zaka danna nan library. Kana zuwa kan library nan gurin da aka danna history, kawai sai ka danna akai. Kana danna akan history kun gani me wayannan shine tashoshin da na kalla da irin kalar kayan da na kalla. Ko da a ce ban yi subscribing channel ba, idan na shigo nan gurin ina scrolling ina yin kasa, zan ga sunan tashoshin sannan kuma zan ga irin kalar bidiyon da na kalla a wannan tashar, ko da na manta sunan. To idan na zo nan zan ga sunan tasha, kamar yanzu kun ga wannan kasuwar gidajen Kano ga ta nan na gani, wannan ma ga wani Asmas Glam, shi ma ga Alinhu, ga wani S Dictionary, duka na gaggani. To ko da a ce ka manta sunan tasha, in dai ka kalla da email ɗinka da kake amfani da shi wajen YouTube, in dai ka shigo nan gurin zaka ga tashar da ka kalla. Sannan kuma misali idan baka ƙara shi kallon bidiyo ba, ka manta sunan, ka kasa sacin din sunan tashar, idan ka zo nan ka shiga history za ga duk bidiyoyin da ka kalla. In kai kasa duk bidiyoyi ne, ko da ka kai shekara kana kallo, in kai kasa duk zaka ga irin bidiyoyin da ka kalla na tashar mutum. Idan ko duba za ka gani misali yanzu kun ga wayannan gashi nan daga nan gurin kun ga ban karasa kallo ba, gashi nan na fara kallo gurin jannan bai je karshe ba, ban karasa kallo ba. To duk abin da ka kalla a tasha da YouTube ɗinka, in dai har ka manta sunan tashar ko kuma kana so ka kalli bidiyon nan ka ci gaba ka manta sunansa, kawai abin da zaka yi shine sai ka zo nan gurin history library, sai ka zo history. To history zai nuna maka duk wata tasha da ka kalla ta wani ko bidiyo ne baka karashe ba. Kun ga wannan kowace gashi na kusan yanzu na fara kallo ban karashe ba, sai ya zo nan yayi ja, ga wannan yayi ja ya cika, shi ne na karasa kallo. To wannan shi zai baka dama wajen koda ka manta tashar mutum ka kalli bidiyo daga tashar nan, in ka zo nan gurin to zaka iya kallo. To wani abu ma guda ɗaya da zaka sani shine idan ya zama na kan cewa kana sauri, misali wannan yana yin bidiyo mai ma'ana kuma kana sauri zaka zo ka kalla, kawai misali ka ga sunan a haka, kar ka bari misali baka kalli bidiyon ba. Idan kana so ka ajiye bidiyon sai ka danna akan wannan bidiyon. Idan ka danna akan wannan bidiyon haka misali kana dannawa, to in dai har ya fara playing, to in dai ka zo ma'ana in dai ya fara yi ka dan kalli bidiyon ko yaya ne,
an jima idan ka dawo kana so ka ci gaba da kallon wannan bidiyon ko yaya ne kawai zuwa zaka ka danna akan library kana zuwa kan history din nan haka to zaka ga bidiyon a sauran farko na saman nan sai ya baka dama ka ci gaba da kallo. To duk bidiyon da ka manta sunan tasha da sunan bidiyo in dai ka danna akan sa ka kalla in ka shigo nan gurin zaka gan shi sai ka danna akan sai ka ci gaba. Wannan shine abu mai muhimmanci wanda in dai kana yin YouTube wannan abin yana da muhimmanci sosai saboda wasu suna kallon bidiyon wasu tashoshin da kuma wasu tashoshin amma sun manta sunan kuma sun manta sunan bidiyon. In ka shigo nan gurin insha Allah zaka ga duk bidiyon da ka kalla sannan kuma sai ka ajiye zaka ga bidiyon da ka kalla ka ci gaba da kallon sa. Wannan shine abu mai muhimmanci a cikin YouTube. A fatan ku ji da abin da na sanar da ku guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata. Ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda ka daga samu sababbin shirye-shirye na.